Malam Tanko, misali kana kwance a katifanka irin gadon amaryan nan makeki kai kadai ka juya can baccin ka yafi daɗi. To a yayin da wayarka take babu kayayyaki da yawa haka take ji, za ta dinga sauri da ka buɗe abu ka ga fuf duk ƙanƙantar memory kuwa za ka ga tana sauri a daidai ƙarfinta. Amma a yayin da ka je ka cika duk sabarbaɗar duniya da aka samu a zo a tura ma, kuma ga shi da memory card ɗinka da kuma storage ɗin wayar duk sun yi ja, wannan zai sa gaba ɗaya ka ji wayar ka tsane ta. Saboda kamar kai ne a wannan gadon in biya ka kwanta kai kaɗai ko mutum biyu ko mutum uku, sai aka ce an sa mutum 10, ya za ka ji? To ita ma waya haka take ji, saboda ka cika